ba a ce wai mata lita guda wai ba a shana. Ba a shana ba, na ba zai yi ba. A ci shagunan nan za su ci kutumar ubansu. Ba ɗaya sun daina sai da lita kuma ga kayan caji amma ba lita. Ba lita. Allah, a wasu can ba suna cilin ba. Ai. Wannan gashi sosai mako. Ba wai, haka muke so. A cin musu, a cin musu. A cin musu. A cin musu da ne, kamara. Wato. Yawa. To a ce nama. Agan shi. Akwai waya a cikin ta. Waya. Ba shi wayan kai. To. Kira wayan ka. Ba waya wuri. Ni ba waya wuna. A ce amma kai ba kira mana yanka. Kira mana dan uwanka. Fara. Hello? Ruwa. A daga uga ku yi magana. Hello, wane ne? Yan kizi na fin ne. To, me yake faruwa? Kun kama shi za ka kawo miliyan 10. To, miliyan 10. Akwai wani gida da nake tunani za mu sai da shi. To zan sai da shi ne so sai na baka miliyan 20. Yan wuya. Yau ga alƙur'an da matsala. Me ke faruwa ga matsala? Yau waye mu kashe shi zai ba miliyan 10 zai ƙara mana da wata 10. Mu kashe shi? Kaga ya zama miliyan 20 kenan. Ya ka kira mana kuwa. An ya ɗan uwa ka Ba gaji da wata karar murya ba. Ya gudu. Sorry. Ko ka kira mana shi. Yan wuya. Kira mana shi. Kirawo shi a waya. Kirawo shi. Ka shiga uwa. Yau. Kawai. To ka ce mu kashe shi to saboda me za mu kashe shi? Ina tunanin zan iya baka hakan saboda yana da wata cuta ne wacce take karya garkuwar jiki. Ka karya garkuwar jiki? Oh my God. Alƙur'an da matsala. Wani yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Shi wannan ɗin. Wai wannan? Gabarun nan ba kai ba. Tambaye ni. Nan man ne? Tambaye ni. Gani? Ko a sanar shi ba.